Sauke a wayarka fina-finan Indiya Hausa, ka danna subscribe kuma ka danna ƙararrawar sanarwa ta hanyar da za a dinga sanar da ke da zaran ɗora sabon shiri. Ai kenan. Idan ba kalli bidiyon nan ba har ƙarshe ba za ka fahimci da za ka sauke wannan fim ɗin a wayarka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Yau ma kamar kullum muna ɗauke da wani sabon fim Fassarar Sultan masu burbuɗa masu gabatar muku da shirye-shiryen fina-finan Indiya Hausa. Ka sauke a wayarka ka kalla ko kuma ka kalla a shafin da za mu gwada maka a suite kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko muna roƙonka da ka danna mana subscribing sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta hanyar da za mu dinga sanar da ke da zaran mun ɗora sabon shiri. Abu na farko da za ka yi ka danna akan wannan link ɗin akan wannan bidiyon ƙasan wannan bidiyon za ka ga wani link da muka ajiye to shine zai baka damar da za ka shiga domin ka sauke wannan fim ɗin a cikin wayarka. Kafin nan muna ƙara sanar da kai cewa muna da wani group VIP inda muke turo da fina-finan Indiya Hausa wanda aka fassara su a lokacin da aka fassara su aka sake su a lokacin nan muke turo da su a cikin group ɗin VIP Telegram. Wannan shi group VIP ana biya ne kafin a shiga saboda ana samar da sabbin fina-finan Indiya Hausa ko da yaushe wa'inda ma ba mu turo da su akan YouTube. Kafin ku same su a YouTube katari ne ma ake muna sakar muku da su a YouTube wanda ake samarwa wanda suke a cikin group VIP kullum ko da yaushe a ko da yaushe suna samar da fina-finan Indiya Hausa. Idan kai ma kana buƙatar shiga a cikin group namu na VIP to ga nawa ne kamar da kake gani akan ga idan za ka ɗauka sai ka taɓa mu kuma sai mu maka bayani yadda za ka shiga cikin tsarin namu. Yauwa idan wannan shine karan na farko da za ka sauke Indiya Hausa daga gare mu kenan to ina roƙonka ina ƙara sanar da kai cewa to ka danna ka je ka sauko da application Mega a cikin wayarka sannan ka buɗe shi. Bayan ka buɗe application Mega da ka zo kan wannan bidiyon sai ka danna shi ƙasa. Sai ka danna ƙasan wannan bidiyon za ka ga wani link da muka ajiye kamar wannan haka. Sai ka danna shi haka. Bayan ka danna shi kawai zai shigar da kai direct into application ɗinka Mega. Bayan shigar da kai a cikin application ɗinka Mega za ka danna anan ne kawai. Bayan ka danna sai ka danna saman export kamar haka. Bayan ka danna saman export zai nuna maka a ina kake son bidiyon naka ya sauka a cikin wayarka ko sai ka danna mashi anan sai to da yake ni ɗin ne sai ka danna nan export kamar haka. Bayan ka danna kawai sai ka abin nan sai ka ina yake ma sai ka dawo ina fim ɗin ma yake. Yauwa za ka gan shi au yauwa za ka gan shi kamar haka. Gashi ka ga yana sauka a cikin wayarka. Wannan shi ne ka gan shi gashi kamar yana sauka a cikin wayarka. Yauwa haka shi ne gashi yana sauka a kan waya. Yauwa da yake dama dai na riga da na fara download ɗinsa ne shi yasa ko ga kamar ya so ya kawo gaddama amma bai da wata matsala insha Allah. Idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana subscribe kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa mun gode. Sai kuma wani lokacin sai kuma gobe idan Allah ya kaimu don kullum a cikin wannan tasha tamu muna sakar da fina-finan Indiya Hausa sababbi masu fitowa.